Maraba da zuwa Fikira Tech TV. Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku danna mana like domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, da fatan kowa ya tashi lafiya. Kamar yadda na gaya muku, wannan YouTube channel mun buɗe ta ne domin wayarwa da al'umma kai akan wasu abubuwa da suka shige musu duhu. A yau ma mun kawo muku wani bidiyo ne wanda za ka samu airtime da kuma data idan ka shiga wani tsari, wato in kana da layin Airtel kenan Zen. Da farko dai za ka shiga a dialing ɗinka. Idan ka shiga za ka sa *4*6 sai ka danna hash, sai ka danna layin ka na Zen. Yawa, kun gani ni da yake ina tsarin suka ce da customer you are already on the Airtel Chop Lite. Sunan tsarin Chop Lite. Idan ka shiga tsarin nan, idan ka tura naira 100 za su baka call bonus a naira 300, data MB bonus 200. So ni da yake ina cikin tsarin, idan ka tura naira 100 ne za su baka wannan. In ka tura 200 kuma kana da 600 bonus call kenan. Data kuma kana da naira 400 idan ka tura jaka. To ba sai ka ci bashi ba, kawai kana tura kuɗi za ka ga idan ka duba checking balance naka. Bari mu duba, ka sa 1 0 sai ka sa 1 again. Wannan shine duba wannan bonus, sai ka taɓa layin ka na Zen. Yawa, kun gani ni da yake ina cikin tsarin, kun gani gashi nan call bonus, wannan order call gashi nan, kun gani ina da naira 668. Yanzu inda zan tura naira 100, kuɗi na zai zama 968 kenan, kuma ina da data bonus. Yanzu idan da zan duba cikin account ɗina, za ku ga bashi ma suke bi. Kun gani account ɗina ga nan babu ko naira 5, kobo 28, wanda ko flashing ma ba zai mun ba. Sai kuma kun ga bashin da suke bi na naira 87 da kobo 50. So wannan shine bidiyon, ƙarshen wannan bidiyo. Muna roƙon ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode, mun haɗa sabon bidiyo.